babban malaminmu, Yesu babban malaminmu. ‘Yan uwa ƙaunatattu, yau ita ce Lahadi ta uku ta shirin zuwan Almasihu, shekara ta uku wato C. Al'adance akan kira ta Gaudete Sunday, ma'ana Lahadin farin ciki. Karatuttukanmu na wannan Lahadi suna nuna mana dalilin farin cikinmu a matsayinmu na Kirista. A cikin karatu na ɗaya, Annabi Zefaniya ya shawaranci mutanen Isra'ila da su yi farin ciki da dukkan zuciyarsu, saboda Ubangiji yana nan a tsakaninsu. Kasancewar Ubangiji a tsakaninsu yana nufin sun yi nasara a bisa magabtansu, kuma yana nufin sabuntawa ga dukkansu. Wannan ƙwarai kan labari ne na farin ciki ga mutanen da suke cikin bauta. Haka zalika, a cikin karatunmu na biyu, manzo Bulus ya shawaranci Filibiyawa da su yi farin ciki saboda Ubangiji ya kusato. Ya ce a maimakon damuwa ya kamata su roƙi Allah a cikin addu'a saboda duk wani abu da suke bukata. A cikin bisharar Yahaya mai baftisma ya nuna mana wasu hanyoyi da mutane za su iya bi domin su samu farin ciki na gari. Ya ce, waɗanda Allah ya hore musu ya kamata su raba abin da suke da shi da waɗanda ba su da shi. Sannan kuma masu karɓar haraji da kuma sojoji bai kamata su ci mutuncin mutane ba. Kuma a kusan ƙarshen bishara ya nuna mana cewa ƙasƙantar da kai wata hanya ce shi ma ta samun farin ciki na gari. Ya ce, wani da zai zo bayana ya fi ni girma. ‘Yan uwa ƙaunatattu cikin Almasihu, ya kamata mu saurari shawarance-shawarancen da ake mana a cikin karatuttukanmu idan muna so mu samu farin ciki na gari. Wani lokacin abubuwan da suke sace mana farin ciki su ne damuwoyi daban-daban akan abubuwan da suka fi ƙarfinmu. Sau da yawa muna so mu yi arziki ko kuma mu samu matsayi a cikin wannan duniya. Wannan shi yasa wani lokacin mukan ji wai 'yan kasuwa sun ɓoye abubuwan da suke sayarwa domin su ƙara tsada, sannan su kuma su samu riba sosai. Amma sun manta cewa yayin da abubuwansu suke ƙara tsada, haka kuma komai yake ƙara tsada a ƙasa. Shi yasa a ƙarshe sai kuma kowa ya zo yana gunaguni wai rayuwa ta yi tsada sosai a ƙasa. Ya kamata mu koyi misali daga yara ƙanana. Ba wani abu da yake ba su farin ciki da ya fi zama tare da iyayensu. Dogaran da suke da shi ga iyayensu shine dalilin farin cikinsu, kuma shine yasa ba sa damuwa ko kaɗan. A duk lokacin da suke buƙatar wani abu, sukan yi kuka a gaban iyayensu. Ya rage wa iyayen su nemi hanyoyin da za su biya musu buƙatarsu. Ɓataccen ɗan nan a cikin Luka Sura 15, shi ya nemi ya samu kayan duniya fiye da zauna tare da mahaifinsa. A ƙarshe ya zo ya tsinci kansa a cikin baƙin ciki ƙwarai. Bari mu tuna a kowane lokaci
domin mu yi farin ciki saboda Ubangiji yana nan a tsakaninmu. Kuma idan yana nan a tsakaninmu, bari mu nuna masa dukkan bukatun da muke da shi, kamar yadda yara suke yi a gaban iyayensu. Bari mu yi nazari a kan kalmomin nan na tsarkaka Yahaya Mary Vianney. Ya ce, Allah ya yi mini jin ƙai sosai domin bai bani wani abu da zan iya dogara a kai ba. Bai bani basira ko hikima ba, ko ilimi ba, ko ƙarfi ko kuma wani abu da zan iya dogara ba.